Me yasa siyasa da ƙasarmu Nijar suke shafanmu duka? Ga waɗanda ke cewa harkokin ƙasa ba su shafe ni ba. Assalamu alaikum ga kowa da kowa. Ina magana ne da waɗanda muke ciki, waɗanda suke tunanin siyasa wasa ce ta nesa, wacce aka keɓe wa 'yan ƙasar da ke Niyami kawai, kuma waɗanda suka gwammace su mai da hankali kan gwanarsu ko kasuwancinsu. Na fahimci gajiyawa. Mukan ce waɗannan matsalolinsu ne ba nawa ba, mutum ɗaya ba zai iya canza komai ba, amma a tsakaninmu akwai gaskiya ɗaya da dole ne mu gane. Rashin kulawarmu, shirinmu da rashin damuwarmu suna da tsada, kuma mu da 'ya'yanmu ne za mu bi wannan tsadar daga Maradi zuwa Zindar, daga Tillaberi zuwa Agades. Lokaci ya yi da za mu canja wannan tunani. Doa, wannan ba siyasa ba ce, rayuwarmu ce. Idan muna magana game da siyasa, ba wai kawai muna magana ne game da manyan jawabai a majalisar dokoki ba, muna magana ne game da abin da ya shafe mu kai tsaye. Cibiyar kiwon lafiya ta haɗaka CSI, mafi kusa, akwai magunguna? Hanyoyin karkara da muke amfani da su don zuwa kasuwa ko gona? Makaranta inda 'ya'yanmu ke karatu, akwai isassun tebula ko malamai masu hori? Haraji da kudaden gida da yadda ƙananan hukumominmu ke gudanar da su, tsaron shanunmu da iyalai, duk waɗannan abubuwa sakamakon shawarori ne da zababbinmu suka yanke, daga shugabannin ƙananan hukuma zuwa 'yan majalisa, waɗanda mu ko ba mu taimaka wajen kafewa ba, idan ba mu damu ba, muna barin wasu su zabi wanda zai mallaki ikon yanke mana shawara. Shin mutanen da ke zaɓa a madadinmu suna da maslaharmu a zuciya a kowane lokaci? Ƙasa, fiye da takar ƙasa, gidanmu ne na haɗin guwa. Nijar, ƙasarmu, ba wai kawai takar da taken ƙasa ba ne, tsari ne na gamar adincinmu, al'adunmu da makomarmu. Muhimmancin ƙasa shi ne, ƙaddara ta haɗin guwa, ita ce abin da ke haɗa ɗan ƙasa daga Dusso da ɗan ƙasa daga Diffa. Ƙarfinmu yana cikin haɗin gwarmu da haɗin gwarmu a fuskanci ƙalubale, adalci da daidaita. Kulawa da takasancin 'yan ƙasa ne kawai zai iya tabbatar mana cewa albasurun ƙasa sun amfani dukkanin jama'a, ba wasu kawai ba. Zama dan ƙasa, wannan wajibi ne mai sarki. Idan ba mu shiga ciki ba ta hanyar samun bayanai, ta hanyar yin tambaya, ta hanyar zaɓe a zaben ƙananan hukumomi ko na ƙasa, muna barin hakkinmu na gunaguna. Harkewa ta fara ne da neman bayanai. 'Yan uwana, ba lallai ku yawar da siyasa ba don ku yawar da Nijar kuma ku yawar da ingantaccen makoma ga 'ya'yanku, amma ina karfafa ku, ku nemi bayanai game da shirye-shiryen digiyan nan yankinku,